Aike na aka yi in kai cefane gidan maƙocinmu. Na taho zan shiga da sauri sai na je matan suna hira. To dama akwai wata shaidaniya cikin gidan, wata bazawara ce. Sai na ji tana cewa wallahi ni gaskiya mai gida sai a hankali, ko ɗan maganin nan na ƙarfi in aka kawo masa baya sha. Wallahi ni yanzu na rasa ya zan yi. Sai bazawarar ta ce to ke yanzu ina wannan yaron da ake aikowa ya kawo cefane? Ai kawai sai ki fansho mai gidanki ta nan mana. Ta ce a'a, ai wannan yaron da kike gani ja'iri ne, kuma in aka ba shi dama fa zai dama. Sai ta ce a to ni kan wannan yaron ai mun daɗe muna kai kawo ne da shi. Ni ma ya ɗan so samun ƙaiƙayi na, in ji bazawarar kenan. Sai matar ta ce da gaske, ta ce suka tafa. Suka ce bari in aka kawo shi, kin san wani ɗan dangalallen wando yake sawa, yana tafiya zarmalulu na yawo. Sai na ce to dama mitin ɗin da ake yi kenan a kaina. Ai ko wallahi ba zan ba ku kunya ba, ni ko zan ba ku daɗi yadda ranku yake so, ja'iran banza. Na yi sallama na shiga, suna gani na sai aka saki fuska. Juyawar da zan yi ko matan mai gidan ta yi wawan zama, da na leƙa kawai sai na ga 'yan ƙwadago. Na ce kai lallai zan yi noma a wannan gonar. Wallahi ba zan ja aji ba, ba zan yi girman kai ba. Ana tara min wallahi ni kan bankawa zan yi. Na ce gashi mai gidan ya ce a kawo saƙo, kuma in kuna da abin da kuke buƙata ku sanar. Sai bazawarar ta ce to shine kake ƙura wa mutane a ido haka, kana wa mutane kallon ƙurulla, kana more mu da ido? Sai na yi dariya na ce ina more ku da ido? Na ce kin san in zaki more ni ai kin san inda kike samu na. Ta ce ja'iri tona min asiri za ka yi? Na ce a ba tona miki asiri zan yi ba, magana ce ta gaskiya, aike ne kike so ki min bankaɗe. Sai ta ce zo mu je ɗaki na, akwai wata magana ma da nake so mu yi da kai. Na ce to ba matsala. Muka tashi kuma tinkis tinkis tana tafiya, irin tafiyan nan da ake cewa 70-80 ban bari ba. A raina na ce yau ma za a yi noma kenan a wannan gonar. Ko muna shiga ɗaki ko ta danna sakata. Ita ko matar mai gidan gaba ɗaya bin mu ta yi da kallo. Yawunta hatsinkewa yake, na san tana ji a ranta cewa ina ma da ita ce. Ai kuwa muna shiga ɗaki bazawarar nan, kafin ka ce menene ta yi min saranda. Labari ya sha bamban, domin kuwa ta ji burin-burin. Da abu na farko da ta fara yi min shi ne muna shiga ta cafke zarmalu. Tana cafke zarmalu ta ce wannan abin sai na raba ka da shi, saboda na ga kamar fitinar ka yake yi ko. Na kyalkyale da dariya na ce ko kuma ki haɗa kanki da aiki ba.